wai daga kasuwa fa nake inda ake dan kasa dabbobi wai in je in dan samu na sallah ina zuwa aka ce min wai rago kwaya ɗaya naira 160 saboda tsabar kunya shi kanshi ragon sun kuyi da kansa ya ma kiye dago mu hada ido da shi ai dama dillalan sun furaguna rashin kunya nan fa nake giya ma mun je gobe fa na taya wani rago aka ce min 200 ka san me ragon yace rage masa zai aikata.